nana. Auren su ya ɗauro daga Allah a cikin gari na Madina. A shekara ɗaya bayan hijirar Mustapha annabina, sai an ka ɗauro aure babba Aliyu ga masu ma. Auren da Allah ya ɗaura ba aure kamar sa girma. Auren Imami Aliyu da Fatima sayyida masu ma. Al-mu'minuna lil-mu'minati ka'idar Allah ce. Tsarki kaɗai ke auren tsarki Rabbu ya taskance. Maula Ali shine koko in Zahara hakan hikima ce. Su ne silar saukata a imma sadatin al'umma. Auren da Allah ya ɗaura ba aure kamar sa girma.